Na fi son Usman ya aure mai kankanan shekaru saboda in ga jikokina ma hana ƙara wata din ba. Kai su je can shikenan ban san inda akai kun ba aure mai kankanan shekaru ba. To ina fatan Usman da suka zance shi shi da Farida ya karbi zabin da nayi mashi. To bari mu shiga da ciki mu bar su. Assalamu alaikum. Farida tana da shekara 18 kuma bata yi aure ba. Yaron da na ga ya dace ya armi yarinya ta wanda shina da hankali bai shaye-shaye bai wani harka ta iskanci wanda ba ta daidai ba sai dai na neman abinda za su ci su sha. To abinda ya sa nake ganin Farida da Usman sun dace ta zama mata ta shi kuma ya zama mijinta domin Usman yaro ne mai hankali. Malama Farida. Na'am. Kina lafiya? Lafiya lau. To su waye ne abokan yan takarana? Babu. Yawwa, ai ba zai ba a ce babu wani saurayinki ko kuma babu wani wanda ke ce yana so. Babu wanda ya serious. Kuma da ina tunanin ma ina zuwa kawai zan ganki kawai in ce kai zan tabbata kuma na ga kina da kyau. Farida is she's beautiful. The only thing I need to know is her character, her behavior. If I didn't meet Kimberly, Farida can be the kind of lady that I would like to go on with. Hakan ya miki kina kallon abubuwa na ko kafin yanzu kin san ko ni waye? Na san tun kafin ka zo gidanmu na riga na san ko kai waye. Okay. So yanzu idan Allah ya kika aure mijin da kike so. Kamar yana nawa kike so kina ba? Ka so shi hudu. Oh wow. That's around my range. A matsayina na mace, gaskiya burina ne in yi aure in haifi yara. Ina son Usman ya zama mijina ko nan gaba. Ina farin ciki sosai.